Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Da me ka dogara Allah yake kare ka? Gaskiya na dogara, kuma na san Allah baya taɓa tuzarta masu. Dan Allah ina son ka yi wa MD nasiha yanzu kaji? Dan Allah ka yi kokari ka zama mutumin kirki, ka cire kwaɗayi da burin da sai ka mallaki abin da ba naka ba. Duk abin da ka nema ko ka same shi ba za ka taɓa dawwama da shi ba. Accountant, ina ma addu'ar samun nasara a rayuwarka. Na gode ranka da ni. Hajiya, kin ji labarin Umar ya samu nasara kuwa? Dakata, ka adana bayananka a yanzu domin ba su da wani amfani. To kun haƙura kenan? Amma ina so na gaya maka, idan ɓera ya iya tserewa mage, ba zai iya taɓa tserewa guban da zai ci a cikin daddawa ba. Lafiya kuwa na garin ki a ɓace? Ina zan zauna lafiya muddin ban gan shi ya tagayyara ba. Ki kwantar da hankalinki mana. Zuciyata za ta samu nutsuwa ne idan har a gaban al'umma ya duka wa izza. Wai me kika ɗauki Umar ne? Shi almajiri na ne. Ai ko wannan da Allah ya dogara. Fata na da mafarki na haka suke nuna min cewa zan tsiya tashi. Amma kuma wani abin takaici. Kullum sai ƙara sama yake. To me kike so a yi kenan Lalle ba na son ya je wannan babbar ma'aikatar. To kuma in ya je me zai faru ne wai? Idan kuma aka bar sa ya je, to zan kulle kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Ai ko in Allah ya yarda sai ya je. Kai. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da haka. Barkanku da sake saduwa da ni Abdul, ko kuma ce muku Prince Abdul. To a yau ina so in ji ra'ayoyinku game da shirin da za a kawo muku, wato episode 16 Izar so. Me kuke ganin zai faru? Dama already na san ku kalli episode 15 na 15 kenan. Kun ga abin da ya faru, kuma kun ga a tunanin kun san me zai faru. To muna so ku yi mana comment akan abin da kuke tunanin zai faru a na 16. Muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe, kuma kar ku manta ku danna mana alamar ƙarawa domin da mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Kar ku manta ku comment akan abin da kuke ganin zai faru. Mu ma za mu je mu bincike mu gani akan abin da zai faru kamun a sake shi. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe. Kun ga tsabar faɗa na fara